wannan sirri da muke tafa da shi sirri ne na mallaka mallaka ce mai mutukar karfi ina waɗanda suke cewa sun buga sirrika na mallaka basu ga bukatar su ta biya ba to insha Allah to asani Allah ne mai biyan bukata insha Allah saboda haka wannan sirri a aikata shi yace yake insha Allah Allah zai biya muku bukatunku eh idan ya kasance kana zuwa gurin budurwarka kana zuwa zance to kuma kana so ka samu mallaka mai karfi a gurinta ka samu hadin kai sosai domin inda ya hayya kasance auren zakai da gaske to insha Allah ka aikata wannan sirri zaka samu biyan bukata to ƴan uwa ku sani ku danna subscribe a wannan channel tamu ku danna alamar nan ta ja kuma ku share ga abokananku da ƴan uwanku domin su amfana da waɗannan fa'idodi da muke kawo muku to kamar yadda kuke gani wannan rubutu da muka yi za ku buɗe wajen memo ɗin da muka bubbuɗa za ku rubuta sunanta eh za a yi wannan rubutu ne kafa bakwai bayan ka yi wannan rubutu kafa bakwai to sai ka samu turare mai kanshi idan ka samu turare mai kanshi za a wanke da ruwa kaɗan wannan rubutu to insha Allah za a zuba a cikin wannan turare lokacin da ka tafi za ka je zance gurinta kan ka tafi ana so to sai ka ɗebi wannan turare da rubutu a ciki sai ka shafa ka ce Allah ka mallaka mun wance to insha Allah sai a tafi to in Allah yadda za a samu mallaka mai ƙarfi domin wannan sirri mujarrabi ne an gwada shi an samu biyan bukata ƴan uwa waɗannan fa'idodi kar a manta muna kawo muku su ne da zuciya ɗaya kuma duk wanda ya kasance ba aure zai yi ba domin yaudara ne to fa lalle a sani waɗannan fa'idodi ba mu ba wa mutum ba saboda haka a yi ƙoƙari duk wanda ya san zai aikata wannan sirri ya kasance aure zai yi da gaske ƙwarai da gaske to insha Allah a yi ƙoƙari a jarraba wannan za a samu biyan bukata da yadda Allah da ikon Allah insha Allah kuma insha Allah akwai fa'idodi manya-manya kamar yadda muka saba kawowa insha Allah za a ci gaba da kawo fa'idodi akai-akai insha Allah da yardar Allah da ikon Allah amma a sani Allah ne zai biya muku bukatunku insha Allah mu dai muna samo muku sirrika ne ingantattu kuma muna kawo muku su assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh